Ku tashi taro ya tashi tun da hajja ta zo. Ranar naɗin hajja mun ga al'umma, ƙasa sun zo naɗi aka soma. Mun ga hajjar nan ita fito ita ma ana ta algaita, ana ta yin busa, ana a gaishe mata suna barka, mata suna kuka. Hajja Talatu ta tashi mun ga an tashi, Hajja Talatu ta zauna mun ga an zauna. Ana ta taka Hajjaji giwar mata, Hajjaji Aisha sannan ki giwar mata, Gimbiya ta gurin sannan ki giwar mata, maman muke ce dai sannan ki giwar mata, mai manna bayan ke sannan ki giwar mata. Allah ga kwanan mama, Allah ƙarin girma. Rayya daɗe mama, biyar ranar jarumar mace a cikin mata, biyar ranar mai isa da kasaitar mata, biyar Hajja Aisha biyar rayya daɗe daya, rayya daɗe mama, rayya daɗe daya, Allah suturta ma, rayya daɗe daya, gatan mu ce mama, rayya daɗe daya, Hajja Talatu jigo ce, rayya daɗe daya, komai da lokaci na yi. Hajja Aisha ya san kuɗaɗe, Hajja na samu shimfiɗa dai, Hajja a can nawa ba abu shan kai, Hajja mamanmu mai masoya, Hajja Aisha mafufiken nan, Hajja sai da gita a tashi ɗin nan, Hajja gagiwa bukar da wannan, Hajja bango ce majinginar nan, yara sarauta ce.